ayyakai mai salo sama dai mata mata dole na zo na wake ku mata dole na zo na koda ku mata zan buga tambari na ku mata zan buga tambari na ku mata ku kuka sanya an ka sani ni fagare ku ba mureni na buga tambari na ku ji ni dole na zo na gaishe ku mata kowa na ga ya girmama ku wawa ke kin batun ku gwamnan ma na ga ya bi ku shugaban kasa ya yi ku matsolan ma na ga ya ba ku sarki ma na ga ya bi ku Allah yi wani ma ya so ku da akwai na babu sai an ba ku a dogon da ya bi ku mata auta MD ya rike mata Sani Ahmad ya so ku mata gure kan wanka ya so ku mata garin zalimi ko ya gaida mata ga inuwa ya gaida mata aliji ta ya gaida mata mai salo-salo na so ku mata kuka san salon rawan gangana mata a waka kunmin rana ko wasu kuran shi bai kuna ku ake ce ma adon gari mai kyamar ku da hadari don mai kaunar ku yana gari turumin tsakiyar tsakar gida